Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'ad. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ƙaddarawarsa da ikonsa da yaddarsa da nufinsa ya sake ba mu dama muka haɗu a ta wannan kafa ta Afirka TV3, a inda muke faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, kuma wanda wannan halaka mun ɗauko ta ne bayani akan ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda muna bayani akan abin da ya shafi wato irin yadda ya kamata ka so manzon Allah sama da yadda kake son kanka da iyayenka da ‘ya'yanka da duk wani a duniya. Inda muka ɗauko a halakar da ta gabata ƙissan Zaid bin Sa'nata, inda muke ƙoƙarin mu fito da wato yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ƙaunatar annabin Allah, kuma a shirye suke su sadaukar da duk wani abu don su kare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam daga kawunansu da duk wani ɗan adam. Inda muka ɗauko bayani akan majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda majalisin mafi yawa baya rabuwa da manya-manyan abokanansa sahabbansa Abubakar da Umar, wanda abin da ya koro wannan shine zuwan shi Zaid bin Sa'nata majalisin manzon Allah, wanda majalisin Abubakar da Umar suna gurin, wanda wannan abu ne sananne ga sahabban manzon Allah, da muke son mu tabbatar da wannan riwayar da ta tabbata a Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake mana bayani lokacin da Allah ya yi wa Umar wafati, yake cewa an ɗauko gawan Umar, an ɗauko makaran Umar, sai ya ji wani mutum ya dafa shi yana cewa ya rantse da Allah, Umar bai bar wani a bayansa wanda shi wannan mutumin yake burin ya sadu da Allah da irin aikin wannan mutumin ba bayan shi Umar. Wato yana nufi babu wani mutumin da yake ƙaunar a ce aikinsa ya yi daidai da irin na wani ɗin nan, saboda yadda ya gamsu ya yadda da cewa wannan mutumin kirki ne, ɗan aljanna ne irin Umar. Wato yabon da yake wa Umar cewa abin koyinsa da yake kallo a masarin wato yana nan akan abin da annabin Allah yake a kai, kuma shi ma yana ƙaunar a ce akan wannan abin yake. Wato a yau babu wani wanda ya rage, dama Umar ɗin ne kaɗai. Abdullahi bin Abbas ya ce da na waiga sai na ga Ali ibn Abi Talib ne. Sai na ji Ali ibn Abi Talib ya ƙara da cewa ina fata Allah ta'ala ya haɗa ka tare da abokananka, annaban Allah da Abubakar. Ya ce so da yawa nakan ji annaban Allah ya ce na tafi da ni da Umar da Abubakar da Umar, na fita da ni da Abubakar da Umar, na yi kaza tare da Abubakar da Umar, wanda wannan ke gwada cewa a ko da yaushe mafi yawan lokuta majalisin manzon Allah baya rabuwa da waɗannan bayin Allah. Saboda haka abin da ya faru, mu dawo akan kissar da muka ɗauko da muke son mu bayyana irin yadda sahabban manzon Allah suke a shirye
su sadaukar da rayukansu don kare manzon Allah ga duk mutumin da yake son ya ci mutuncinsa ko ya taɓa shi, don tabbatar da wannan soyayyar da suke wa annabin Allah, ƙauna da suke masa. A lokacin da Zaid bin Sa'anata ya zo wannan majalisi, shikenan sai wata waƙi'a ta faru. Shi kuma yana son ya tabbatar da wani abin da ya karanta game da wato sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah yana wannan majalisi tare da su Abubakar da Umar, sai ga wani mutum ya taho daga wani ƙauye, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba shi labarin cewa mutanen ƙauyen nan sun musulunta, amma kafin musuluncinsu an masu sharaɗin cewa idan sun shiga matsala za a taimaka musu, idan wata jarrabawa ta faɗa musu ba za a ƙyale su a cikin wahala ba. To kuwa yake cewa mutanen nan sun musulunta akan wannan sharaɗi, kuma Allah ya jarrabe su da fari, an yi rashin ruwa, ba su da abinci. Saboda haka ya annabin Allah, ba mu da kuma abin da za mu ba su, dole a nemi taimako saboda a cetar da addininsu tun da akan wancan sharaɗi suka musulunta. Annabin Allah na jin haka, wanda yana ɗaya daga cikin halaye da suke sa ake ƙaunatan annabin Allah. Jagora nagari, jagora wanda al'ummarsa su ne damuwansa. Lokacin da annabin Allah ya ji wannan, a take a lokacin a majalisin yake cewa to me za a samu? Shin muna da wani abu a baitul mali? Gaba ɗaya babu komai. Babu wani abin da za a ba su tallafi na abinci. Yanayi na talauci. To a lokacin shi Zaid bin Sa'anata yake son ya yi amfani da wannan dama, wanda idan aka lura ko a siyasar duniya, la shakka akan yi amfani da tattalin arziki wajen ɗorawa kasashe raunana su yi abin da ko suna so ko ba sa so dole su yi. Saboda wanda yake da tattalin arziki shi ke da faɗa a ji. To a lokacin annabin Allah da ya duba a nan babu, kuma al'amarin waɗannan bayin Allah ya dami annabin Allah. To a lokacin sai Zaid bin Sa'anata yana da kuɗi tattare da shi a lokacin, sai ce wa annabin Allah, in kana so zan baka aron wannan kuɗin, a je a taimaka wa waɗannan bayin Allah, amma in ka zo biya na da dabinin su wane za ka biya ni da shi. Wannan shi ne sharaɗin da zan mu yi da kai in baka wannan bashi. Annabin Allah ya ce, na yadda zan karɓi bashinka, amma sharaɗin cewa sai da dabinin gonan wane, wannan kan ban yadda da shi ba. Za a dai biya ka a lokacin da za a biya ka, ba tare da ƙayyade wani wato nau'i na gonakin waɗansu mutane ba. Sai Zaid bin Sa'anata ya yadda, ya kunto jikin zaninsa, ya mika wa annabin Allah wannan kuɗi, take a lokacin annabin Allah ya ɗauki kuɗin nan, bai rage komai ba, saboda wannan bukata ce ta gaggawa, ke gwada irin rahama da tausayi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Ya nemi wannan bawan Allah da ya zo daga wancan garin, ya ce to ina bawan Allah, wanda wannan amana na wakilci, shi kuma bari mu gani shin yana da amana? Ya ga halin da annabin Allah yake ciki, amma ga abin da ya taho da shi, shi ɗin nan a matsayin wakili,
wanda ba kowane wakilai bane suke zamowa mutanen kirki. Za su yi amfani da wannan wakilcin su kuma su wadata kawunansu ko su yi ƙarya. Amma wannan bawan Allah, lokacin da annabin Allah ya mika masa wannan abin, nan take ya tafi ya kai wannan sakon zuwa ga waɗannan mutanen da ya ba da labari. Da wannan wata fa'ida game da masu raddi ko masu inkarin hadisin da ake ce ma ahad, to hadisin da ya zamana an tabbatar da shi ya tabbata amma ta hanyar mutum guda. Wannan hadisi yana raddin wannan ra'ayin masu raddin hadisai ahad, wato wanda aka samu mutum ɗaya ba da labari a kai, wanda wannan mutumin sahabin nan shi kaɗai ya taho daga wancan ƙauyen ya ba wa annabin Allah labari. Annabin Allah bai nuna shakku ko tantama akan abin da ya faɗa ba. Abu na uku, annabin Allah ya ba shi abin da ya nema. Abu na hudu, shi kuma ya tafi da me? Ya tafi da wannan amanar ya je ya danka ta ga wanda suka cancanta. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi haka, to akwai sharaɗi da lokaci da suka yi yarjejeniya tare da Zaid bin Sa'anata da za a mayar masa da wato bashinsa, za a biya shi. Shikenan lokacin ya kusa zagayowa da kwana biyu, Zaid bin Sa'anata ya zo don ya jarrabi manzon Allah, ya tabbatar da waɗannan ɗabi'u ɗin guda biyu da yake son ya tabbatar na irin haƙuri da juriya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya riga ya karanta. Ya ce annabin Allah ya fita janaza tare da wannan manyan sahabbansa da ko da yaushe yake tare da su mafi yawan lokaci. Bayan annabin Allah an kammala an dawo, sai Zaid bin Sa'anata ya zo ya ce wa annabin Allah, na yi mu'amala da ƙabilar ka Qurayshawa, ban san su maciya amana ba ko masu ha'inci ba ko masu ƙari alƙawari, saboda haka na zo ka biya ni kuɗina, bashin da na baka nake bukata. Ya ƙausasa harshe wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faffaɗa masa maganganu, yana lura da irin abin da sahabban manzon Allah suke. Ya ce wallahi ya kalli idon Umar, ya ga idon Umar ya kaɗa, ya juya, ya yi ja, yana jiran kawai yadda za a yi kawai ya ga daman ya gama da wannan Zaid bin Sa'anata da yake faɗa wa annabin Allah waɗannan maganganu. Wanda Umar a lokacin a shirye yake ya gama da Zaid bin Sa'anata saboda irin maganganun da ya gaya wa annabin Allah na neman hakkinsa, wanda a lokacin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka nemo masa hakkinsa kuma a baitul mali, wanda lura da cewa lokaci ya cin mana a wannan ma, insha Allahu ta'ala za mu ɗaura bayani akan wannan gaba ta ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin masu ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To